A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku kuma da kasancewa a cikin bidiyon mu na farko a cikin wannan sabuwar tasha tamu mai suna Masaniya TV. Alhamdulillah, kamar yadda gabatarwa ta gabata ta wannan sabuwar channel na makasudin buɗe ta da kuma irin gudunmawar da za ta baku ku masu kallo da kuma saurare. Alhamdulillah, cikin ikon Allah yau mun zo muku da magani na sanyi, maganin sanyi kuma kowanne iri. Kuma wannan magani zai yi aiki ne a ɓangaren mace da namiji, ma'ana kowa zai iya amfani da shi, ko mace ko kuma namiji. Na farko, abubuwan da ake bukata su ne: na farko akwai namijin goro. Namijin goron nan ana bukatar ƙwallo 4. Na biyu akwai citta ɗanya. Citta ɗanyen nan ana bukatar ƙwallo 4. Na uku akwai tafarnuwa. Tafarnuwan nan ana bukatar sala 3. Idan mun ce sala 3 ba muna nufin kwanson gabaki ɗaya ba, muna nufin idan ka fasa kwanson akwai wata sala da take da ita, to wannan muke nufi guda 3. Abu na 4 kuma shine lemon tsami guda 1. Wayannan abubuwa idan an hada su guda 4 su ne abubuwan da za a iya samar da magani na larurar ciwon sanyi kowanne iri. Ya za a yi a sarrafa wayannan abubuwa guda 4 domin samar da maganin sanyi? Na farko, kamar yadda muka ambaci namijin goro, akwai buƙatar a murza shi, yana da wani ɓawo a bayansa, ma'ana za a sauke ɓawon da yake bayansa. Guda 4 kenan za a ɓaɓɓare ɓawon da yake bayansa. Idan an murza za a ga ɓawon ya fita. Sai abu na biyu kuma ita ce ɗanyar citta. Ita ma ɗanyar citta akwai buƙatar a kankare bayanta ko kuma a feffere bayanta, wannan ɗan ƙanza-ƙanzan da yake jikinta shi ma a cire shi. Abin da ake da buƙata ita ma a yi wa ɗanyar citta kenan. Ita ma tafarnuwa kamar yadda muka gaya muku sala 3, to da zarar kun saɓule ta daman za ku ga ta baku wannan yanayin na cewar babu wata fata a jikinta. Yanda za a yi a haɗa maganin shine za a tattara waɗannan abubuwan guda 4, amma abu na ƙarshe lemon tsami za a ajiye shi a gefe, amma akwai buƙatar a yanka shi gida 2. Abubuwa guda 3, namijin goro, ɗanyar citta da kuma tafarnuwa, za a haɗe su a gu ɗaya ne, sai a daka su ko kuma a kirɓa, ma'ana dai a zuba su a cikin abin da ake ganin in an daka za su haɗu guri ɗaya. Da zarar an yi hakan, to za a ɗauko wancan lemon tsami da aka raba shi gida 2, daman lemon tsamin guda ɗaya ake bukata, sai a yanka, sai a matse shi a kan wa'annan abubuwan guda 3 da aka daddake su. Za a matse lemon tsamin gabaki ɗayansa a kai, ɓawon ba yadda shi za a yi ba, a yi ƙoƙari a ajiye shi a gefe. Sai abu na gaba kuma shine ana buƙatar a samu tukunya mai tsafta, sannan a ɗora ta akan madafa. Bayan an samu tukunya mai tsafta an ɗora ta akan madafa, ina nufin akan wuta kenan, akwai buƙatar a samu ruwa mai tsafta kimanin lita 4, kada ya gaza haka kuma kada ya haura. Ruwa kimanin lita 4, sai a samu abin da ake ganin zai iya ba da awo na lita, a tabbatar an sa ruwa lita 4. Da zarar an samar da ruwan nan mai tsafta lita 4, to za a ɗebo wancan adadin abubuwan da aka kikkirɓa ko kuma aka daddake su a gu ɗaya, za a zuba a cikin wannan tukunyar da aka ɗora a kan wuta. Da zarar an yaka, za a ɗauko wancan ruwan lita 4 sai a tiltile shi a ciki. Da zarar an tiltile shi a ciki, to akwai buƙatar a ɗauko wancan ɓawon lemon tsami da muka ce ba yadda shi za a yi ba, sai a ɗauko shi ma a saka shi a cikin wannan tukunya gabaki ɗaya ɓawon kenan. Sai a kunna wuta, sai a rufe wannan tukunya. Abin da ake da buƙata a nan shine za a bar wannan abubuwan su dahu sosai tare da ruwan da yake cikinsu, domin kuwa wannan ruwan shine maganin. Da zarar an tabbatar ya dahu sosai, to anan abin da ake da bukata na gaba kuma shine za a sauke wannan tukunya, za a ajiye ta a gefe. Ku tabbatar kun samu mazubinku mai tsafta wanda wani ƙwaro ko wani abu ba zai iya faɗawa ciki ba.
za mu iya ba ku misali da ku samu kamar galon sabuwa ko kuma wadda kuka tabbatar da tsaftata ba ta da matsala, sai ku ajiye ta a gefe. Wannan ruwan magani abin da ake da bukata shine a nan za a tace shi sai a zuba shi a cikin wannan mazubi mai tsafta da aka samar, wanda har muka baku da misali za ku iya amfani da galon. Dalilin da misa ma muke so ku yi amfani da galon a nan shine tana da abin nan sirrin da in ku rufe bakinta insha Allah wani abu ba zai iya shiga ba, sannan kuma za ku iya ajiye ta a mafiya yawan guraren ku na ajiye ba tare da an samu matsala ba. To abu na gaba a nan shine da zarar kun tace wannan ruwan maganin an zuba shi a galon, sai kuma yadda za a yi a sha shi ruwan maganin. Mace ko namiji duk lokacin da za a sha maganin shine za a sha shi da safe bayan an karya kenan, za a sha rabin kofin shayi za a sha, sai kuma da daddare bayan an ci abincin dare abin da ake da bukata shine nan ma za a sha rabin kofi. Idan kun fahimce ni yan uwa kuna tare da ni, za a sha wannan magani ne sau 2 a rana. Wannan magani na sanyi yana aiki ne a ɓangaren sanyi mai sa ƙurajen jiki, ko kuma sanyi mai feso da wasu ƙananun ƙuraje a matsi, ko kuma sanyi mai sa a zubar da farin ruwa daga gaba da duk wasu matsaloli da suka danganci sanyi. Wannan magani yana aiki sosai da sosai, domin kuwa an jaraba shi mujarrabun ne, an samu fa'ida yadda ya kamata. Da fatan duk kun fahimci waɗannan abubuwa da na lissafa muku da kuma yadda za a yi ku sarrafa wannan magani naku. Don haka muna roƙonku a nan da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Idan kuma wannan bidiyon namu ya burge ku, to muna roƙonku da ku danna mana alamar like. Mun gode.